Algaita Dub Studio. Shin kana muradin ka ceci ran babanka? Idan har ka ci wannan gasar, miliyan 20 ɗin da kake nema, ni zan baka. Ku shirya! Waye kai? Raj, ko kuma ka ce Racha. Karamin mutum sai babban kasar. Kawu, ni kaina ban san a ina ne ko kuma yaushe na haɗu da yarka ba, amma ta yi min. Muleka India. Kenan idan mace ta kisan ka zaka watsa mata ruwan batir ne a fuska ko yanka wuyanta zaka yi a cikin aji. Gaya min daga saman bene zaka je kota? Ka zo don ka raina min hankali ne? To me? Ko shela zaki wa duniya? Ai ni bana magana da mutane akan kananan abubuwa irin haka. Waye a cikin ku yake so ya fara mutuwa? Wallahi na ji daɗi tun da kowa ko kin fahimta. Zaka shigo gidanmu ka ce kana so na iye? Shakka babu, ba kuma shiga zan yi kamar barawo ba. Kofar gaba zan buge in shiga kamar jarumi, zan buge masu gadon kamar damusa ɗaya bayan ɗaya. Daga Algaita Dub Studio. Kai, ina kake dan babanka? Ba a zaga min baba a zauna lafiya, kuma kowaye mutum zan iya kashe shi. Kafin rana yau ta sauka sai na kashe ka, ni kuma na ƙara maka har zuwa asubancin gobe. Kai! Muleka India. Daga Chicago a wani rangila sarkin koyi da rawa yana nan zuwa. Ba ko ka zo dauka? Kai ma ka zo dauka ka gani. Mene? Kace kana son yar aiki? Hakuri bana aiki a ɗakin tuzurai. To amma me yasa ba za ki yi aiki wa tuzurai ba? To ka taba ganin inda aka ba kura ajiyar nama? Muleka India. Daga Algaita Dub Studio. Yana nan tafe.